ko babban al'amari wanda amma ba za a ce wai ko dan bai sani ba ko dan ya sani, magana ce tsakaninsa da kuma 'yar gidan mai gari, kuma dai kun san tsamiyar da ta daɗe a cike tsakaninmu da gidan nan. Ina fatan kun gane. Gaskiya ne haka yake. Kuma kun ga dai ba ni zan wuce gaba in je gurin nan ba, ku ne za ku je kan maganan nan. Saboda haka abin da nake so idan kuka ce abu abin a hankali, amma ku tafi da ɗayan biyu, ko dai Allah ya yi lamarin ko kuma lamarin ya ke yiwa, amma duk yadda za ku yi a ga an samu maslaha to ku bi wannan hanyar. Idan kuma an ɗauko wata hanya wacce kuka ga cewa za ta iya kawo saɓani, abin da ya faru a baya ya sake tasowa, to ku yi gum da bakinka, ku yi gum da bakinku, ku dawo sai mu san kuma me za a tattauna a kai. Allah ya yi duk inda zani akan ba za a samu sabanin ba. Allah da zani. To Allah ya sa wannan lamarin ya zama shi ne. Tabbatar da abin da zai zama alkhairi insha Allah. To alhamdulillah Allah ya sa wannan lamarin ya zama shi ne sanadiyar mutuwar wannan bakan gaba tun ta iyaye da kakanni. Yanzu sai ku je in ya so duk yadda kuka yi na ji daga ba. Yawwa. To madalla sai ku ƙarasa gidan. Ne bari in kowa nan.